In za ka iya rayuwa da ni da wani to bari in fito ma in gaya maka ni in za ka yi rayuwa da ni in za ka aure ni tabbacin ma zan gaya maka in fa za ka aure ni to dole fa ni ma sai na auro tawa matar yawwa in ba haka ba aure babu sakanina da kai wannan confirm ce. Bari ga abun da Basira ta faɗa. Sorry my dear, Allah ya sanya alkhairi amin sun mu amin sai ma gobe za a fara tun wata wallahi GLK fa haba mutane na kuma shine wani yana ce min wai ina lesbian to ba dole na yi lesbian ba fi sabilillah in ban yi lesbian ba me zan yi a rayuwa ta ban yi lesbian ba ai lesbian duniya ce lesbian daɗi ce da ita wallahi wanda ba ya lesbian bai huta ba ai duk mijin da zai aure ni in ka tabbata ba zan aure matata ba ni ma wallahi ba zan aure ni ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani kalar rayuwa ne? Kika ce duk wanda zai aure ki sai ya da ke makin auro mataki. Ke ma ki auro mataki. What? Shikenan. Kwarai kuwa ma. Yanzu ke abin naki ma har lafi kike budewa. Abin ya kai ga haka. Ban taba haduwa da chief executive ambassador da ke advertising kuma da ke promoting kamfani mai alamar scissors ba mai faru kamfani mai alamar scissors ma'ana kamfanin dan malila ba irin ki ba Wallahi ban san ka. na san da iyayenki sun san cewa ke za su haifa da barar da hegiya za su zuwa za a zubar da cikin dan ubanki ko kuma da babai ki ta san ki za ta haifa lokacin haihuwar ki da zaune ki za ta yi mai faru ke gaba ɗaya kin tsine ma kanki Allah ya hakuri ka tafi. hawa lafi kike ki bude ki gaya mutane ga abin da kike yi wai za a baki GLK Ni na ce ma wani abin arziki ne. su biyo ki suke suna ce miki besti Allah sanya alheri mai faru za ki ci ubanki Allah ya hakuri ka tafi. ku kun mai da ma abin ado ba wani mutunci ba komai za mu ci gaba da binciko ku Allah subhanahu wata'ala ne yake tona muku asiri muke gane ku ni shak ustaz akramaka Allah bazallahi mallan celebrity dodon kamfanin dan malele ni da ku ba zaman lafiya maganar in daga muku kafa babu ita ta kare dole in ci gaba da gaya muku gaskiya ina muku wazi ina kafe ku ke wannan daman idan ki ya riga ya bushe dan wannan daga ganin ki magana ma tsoron Allah a ranki babu shi Kwarai kuwa ma. dan na san yanzu kawai sai dai iyayenki ba dai na san sun maki baki kin bu duniya dan ubanki Allah ya yamma da ke yara Allah ya yamma da ke mutuniyar banza ya rabke kyan kai ya irake ba kyau ba ke giya komai naki a shafe inda kika san ni a tsaye mai faru in kika biya baya kama akuya ta miki ga wani hancin ki a gurin kamar gajeren wanda wani aboki na zafa Allah ya yamma da ke yarinya wala mu huta